Sunana Mas'ud Umar MMC. Sunana Nabila Ali Jack. Sunana Maryam Idris. Sunana Hafsat Abubakar Maiduguri. Sunana Abdul S Allele. Jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Jaruma a masana'antar Kano. Jaruma kuma a Kano. Jarumi a masana'antar Kannywood. Jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da tashar mu mai suna Marainiya TV akan YouTube channel. Kasance da mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Marainiya TV. Ina farin cikin mai tabbatar muku da shahararriyar tashar nan tamu mai suna Marainiya TV. Ina muku tallan tasha ta mai suna Marainiya TV. Kasance tare da mu a wannan YouTube channel ɗinmu mai suna Marainiya TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shirye idan mun dora. Ku danna mana like sannan kuma ku danna ƙararrawa. Ku danna ja alamar ƙararrawa. Ku mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Ku danna subscribe sannan ku danna mun tafkekiyar gingimemiyar ƙararrawar nan domin ku ga shahararrun sababbin ayyuka da muke zuba a cikin wannan tasha masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Za ku samu nishaɗi daga ƙayatattun shirye-shirye a wannan tasha ta Marainiya TV. Mun gode da kallon Marainiya TV. Na gode. Mun gode. Duniya gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu. Komai ka gani yau ya faru daga Allah ne. Duniya, duniya, duniya gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu. In kaga wancan shiryayye ikon Allah ne, in kaga wancan watsatse ikon Allah ne, Allah ne, Allah ne. Duniya gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu. Komai ka gani yau ya faru daga Allah ne. Duniya, duniya, duniya gidan ka sha'ahu, gidan ka sha'ahu. In kaga wancan